jamuje sarkin waka a hana ka waka kai kuka baka sai gari ya waye ka muje Allah ya kiyaye ka gaza ango na Habiba kuma kan saudi ne ga ango nan da amarya ango Garzali miko Habiba ta amarya zama da amana cikin gida za ku ji dadi rabbi da family karka bar ni in koma baya sannan ango Garzali na Habiba ta amarya ka tsare ni da aikin da in nayi za na ji kunya sannan ango Garzali na Habiba ta amarya dan masoyin ka rasuli da manzo mai kunya sannan ango Garzali na Habiba ta amarya sannan auren nan da rasuli yau albarka babu shakka in an ga girmato a ga tabariya sannan ango Garzali na Habiba ta amarya wanda ke da kuɗi kun ga shi yake da sayan kaya sannan ango Garzali na Habiba ta amarya kai bikin Garzali kware an fita kunya sannan ango Garzali na Habiba ta amarya masu murna na yi albash ni ma na taka kan sauti ne ga ango nan da amarya ango Garzali miko Habiba ta amarya zama da amana cikin gida sa ku da shi fa auren sirri ya tattara ciki mai fadi sannan ango Garzali na Habiba ta amarya inda kauna aka yi shi dole a dinga nishadi sannan ango Garzali na Habiba ta amarya kaga ango da amarya su kaɗai na ta zumuɗi sannan ango Garzali na Habiba ta amarya ciki ne maka Garzali kwarai na maka barka